من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. yan uwa musulmi barkamu da kammala wannan ibada da fata Allah ya samu yasa. Yan uwa musulmi bayan wannan wato ina tunasar da mu hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake cewa man nafasa min qurbati min qurbi dunya nafasa Allah qurbati min qurbi yawmil qiyamah wa man yassara ala al-mu'siri yassara Allah fi dunya wal akhirah. Yan uwa musulmi wanda Allah madaukakin sarki wanda ya kwaranye ma wani mumini nan bakin ciki a duniya, to Allah madaukakin sarki zai kwaranye masa bakin ciki. Malaman sharhin hadisi suka ce ai abin da aka ce ma qurbatan min qurbid duniya to wal akhirah, wato qurbatan dinnan shine fitar da mutum cikin wani tsanani da yake ciki. Ka fahimci mutum yana buƙatar agaji, ya faɗa ko bai faɗa ba, yana cikin wani tsanani ko yana cikin wani kunci. A lokacin da yake kan hanya ƙarfen sai ya lalace, kana da wannan spana ko plug ko menene, ka tsaya ka bashi wannan abin, ka fitta shi cikin wannan kunci, ga hadari ga dare yayi, gashi yana buɗe wannan lambar ta spana ba wanda da ita, sai kaga ko ka san shi ko baka san shi ba, ka tsaya ka taimake shi. Ko an rubuta mutum magani bai da kudin sayi, sai ka mika takarda kawai ka bada kudin ka bashi maganin, ka fitta shi a cikin wani bakin ciki da yake ciki. Ko mutum an kai shi a hukuma ana bin shi bashi, ya yi kokarin barin gari saboda yana son zama gida ne, sai ka ciro kudi ka biya wannan bashin. Kaga duka tsanani ne. Yau kana son zama gidanka bashi hana ka zannawa, ba karamin tsanani ba ne. A rubuta mata takardar magani baka da kudin sayan maganin, wannan ba karamin damuwa kake ciki ba. Karfe ya tsaya ma a daji, ga hadari ga dare, da Allah ji dadin da zaka je idan wani tsaya taimake ka da abin da karfen nan zai taso ka iso cikin gari ko ka iso gida. Sai aka ce duk wanda yake irin wannan ɗabi'a, to shi kuma Allah madaukakin sarki zai kwaraye masa bakin ciki a nan duniya kuma da gobe lahira. Nan duniya Allah zai sa masa yalwa a cikin sana'arsa ko aikin shi ko noman shi ko kiwon shi ko mahirfar da yake yi. Gobe kiyama kuma yan uwa musulmi, kar mu manta akwai wata rana da za a haɗu wuri guda muna jiran hisabi. Wato ranar nan ta tsayuwa, ranar tashin alkiyama, radda za mu tsayi ga baki ɗayanmu, mutanenmu da aljannu, cirko-cirko wuri guda a yini. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fi yawmin qidaruhu 50,000 sana, gwargwadon wannan yinin shekara 50,000. ga mu tsaye wuri guda a lokacin, ga zafi ga rana ga zufa. ba za ka ce ai tun da muna tsaye ba abin nan, wato muna tsaye, wato ai rana ce, to bari in dare yi ma ji sauki. To wannan yini shekara 40 za mu yi wuri guda tsaye muna jiran hisabi, in ji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ka duba kwana 40 ma wuri guda, kuma inda a ce dare da yini ne ko da safi ka ji sanyin safiya, a ce an kai fi yaumin yini ne na lahira. Fi yaumin a cikin wani yini kana miqdarahu 50,000 sana, gwargwadon shekara 50,000 ta duniya. To wannan yini guda ga ranar nan kar, ba marice ba safiya ba kuma hantsi, yini ne kawai zunzurutu ake ta yi har na shekara 50,000. to nan ne kai da kafin da wani cikin tsanani, to Allah madaukakin sarki zai kwaranye maka wahalar da ke cikin wannan yinin wanda ake kwama da ita, wadda zufa ya kama wani a gwiwa, zufa ya kama wani a kunkuru, zufa ya kama wani a kirji, tafin kafa shekara 50,000 ana tsauri guda. Amma ka sai Allah ya sauƙaƙa ma tsayuwar, ya sauƙaƙa wanda yake a wannan zufan da zai fita a mutum guda cikin wannan yini, raƙuma za su iya, in suna jin isa za su iya sha wannan zufan su koshi a adadin ruwan.
zufan da zai fita a cikin jikin mutum daya. To amma sai tun da kai ɗabi'a ka sauƙaƙa wa mutane, shugaba kake ko mabiyi, mai sai da magani kake ko mai rubuta magani, wannan ɗabi'a kace ta sauƙaƙa wa al'umma, to ran nan Allah kai zai sauƙaƙa maka, zai sauƙaƙa maka ranar da, kamar yadda muka karanto wasu abubuwa guda 7 a baya, ranar da ba inuwa sai inuwar Allah. A ranar irin waɗannan mutane za ka same su cikin inuwar Allah, sannan kuma za ka same su cikin sauƙin ainihin wato tsayuwa. Shekara 40 muna tsaye wuri guda. Allah ya tambaye mu yau wa'adda mulki kowa 20, sannan muna jiran a yi hisabi kowa ya ta inda za shi. Allah bai ce da mu komai ba. Yawma yini ne wanda kwatankwacin shi shekara 50,000. To in mu duba mu gani yanwa musulmi, a cikin shi kuma za a yi hisabin, amma shekara 40 muna tsaye wuri guda muna jiran a yi hisabi. To irin mutanen da adda sauƙaƙawa wanda a cikin tsanani, to Allah madaukakin sarki zai sauƙaƙa musu. Wa man yassara alal mu'siri, duk wanda ya sauƙaƙa wa wanda yake cikin tsanani, ka fitar da wasu da aka kulle akan bashi, kaga mutum cikin wahala ka taɓo shi, mutum cikin yunwa ka bashi abinci, kaga ka fitar da shi a cikin tsananin da yake ciki. Yana cikin tafiya a tsaya da ƙarfe ka ɗauke shi, matukar akwai natsuwa, kaga ka sauƙaƙa wanda yake cikin tsanani, to Allah madaukaki sarki zai sauƙaƙe maka a cikin wannan. Wa man sutara al-muslima sutarahu Allah, duk kuma mutumin da ya suturta musulmi, to Allah shi ma zai suturta shi. Duk sanda ka kama mutum da laihi, kuma laihin nan wato ka taimake shi, ka ce wani kaga na ganka kuma abinda kai ba daidai bane, to na ruha ma asiri, amma kar ka sake. To irin wanda addawa ga ɗabi'at kuma da wannan magana sai ƙasa, to shi ma Allah zai ruha mashi asiri duniya. Babu wani ɗan adam an ka bi shi 100% a bisa ga halayen ɗan adam na kasawa, da shaidanin da an tare da shi bai musulunta ba irin wanda an tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ya musulunta, to Allah madaukakin sarki zai rufa masa asiri. Jarabawa ta cimma mutum, an same shi cikin wasu haɗurra waɗanda kai dai ka gani, to ka nuna mai ka gani, amma sharaɗinka da shi kare sake kai ko ka rufa mai asiri tsakaninka da Allah sai kasa. To irin mai waga ɗabi'a ba ka dawo ba, ai mun kan mashi wuri kaza, mun kan mashi da wance, mun kan mashi yana ɗaukar kaza, mun kan mashi yana kaza, mun kan mashi yana kaza, a to baka rufa mashi asiri bayan kuma kun yi haka ka dawo ka faɗa. Don shi laifi hanyar da aka so a bashi ita aka son abi ba ƙara ci gaba ba. Saboda akwai ɗan adam da in an haga ya yi laifi an ka rufa mashi asiri, to bai koma laifin. Amma in an ka ga wato ya yi laifi sai aka yi ta fallasa shi, sai ci ta aikowa ma riga sa da sai ci gaba da laifin laifi. Kafin an jima sai zuciyar shi ta koma kalla barrana ala qulubihim ma kanu yaktubun, sai zuciyar ta yi tsatsa. Saboda shi duk sanda kake zunubi kana tuba, lalle Allah zai yahi maka, amma in tafiya ta yi tafiya sai ka riga jin zunubin kamar ba zunubi bane, domin zuciyar ta yi tsatsa. Duk sanda kai zunubin sai an diga mata wani baki, har bakin ya zama ya lullube ta, har ka riga jin zunubin da kake ba zunubi bane. Ba wani mutum da yake cikakke, ko wani mutum dan tara ne. To amma in ka samu mutum namiji ko mace da wani laifin da yayi kai dai ka gani, zina ce, sata ce, menene, duk wani abin da yake dai abin da Annabi ya faɗa masa zunubi, abin da ɗaukar abin wani ne da makamantansu, wata yaudara ce, amma kai dai ka gani, to kai da shi in karfa mashi asiri, kuma kai sharaɗin ku da shi ba zai koma ba, to karfa mashi asiri sai kasa. Kai ko za ka ga duk sadda ta taso mai miki asiri ka tonu, sai Allah ya rawa maka asiri, sai ka ga ka tsallake.
mai ɗabi'ar ruhama mutane asiri zaka ga Allah na ruhama asiri. Mai ɗabi'ar biyan sirrin mutane yana tonewa. Ya zauna bakin titi, wancan da kake gani su suka sace kaza na ofishinmu, kowa bai sani ba, yanzu kowa sani. Wancan da kake gani sanda muna yara su suka fasa shagon wani, kowa bai sani ba, yanzu ya sani. Wancan da kake gani an taba kammai da matan wani, yanzu duk waɗanda da kai karan kanka musulunci ya hana ka kai aikin zunubi daga baya ka faɗi shi ballantana na wani, ballantana na wani. Irin kama wani fraudin da mutane suke yi, mu har za a gwada mu iskanci, mu lokacin nan kaza muka yi ka tambaya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zunubi wanga ya girma, kuma wanga mutum yana samun jinkirin yafiya a wurin Allah, mai alfahari da ashe da yayo baya. Ka tambaya duk sau duk wani shege da wuri kaza ya san da mu, ko duk Abuja ko kuma duk Lagos karkashin gada, duk wanda Allah ya san da mu. Kaduna duk wani tafa ko Maraba Jos ko ina wani shege da annan kaza ne ya san wa'awa ne. To Allah ya raba mu da wanga irin mugun ikirari. Wannan ikirari ba soka ma kanka takobi ne kake yi. Can da wuri kayan sana'a kwaya, amma Allah ya taimake ka tuba ka bari, sai ka ce sa'an nan mun dauki RCD ko mun dauki kamsu, daga nan sai kaza. Wannan mummunan zunubi da kake wani bayyana abin da kai mummuna, bayan afallahu amma salafa. To haka duk wani mutum da ka san wasu mutane ba su san aibi ne ba, to idan kana da wannan ɗabi'a ta ruhi asiri ba a ji ga bakinka, to za ka ga kai kuma duyi da an ka koro kamar ka faɗa rami, sai Allah ya ruha ma asiri sai ka tsallake. So wannan yana tare da wani hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa wanda ya kwaranya bakin ciki ga mumini nan duniya, Allah zai kwaranye masa bakin ciki nan duniya, kuma Allah ya kwaranye masa bakin ciki lahira. Wanda ya sauƙaƙa ma wanda a cikin tsanani, Allah zai sauƙaƙa mashi nan duniya, kuma ranar da za mu tsayo shekara 40 muna jira hisabi, shi ko ran nan zai samu sauki. Ran nan zai samu sauki. Ai kai awawa, ai wallahi inni ne ban yaki bai, wallahi inni ne ban barin shi da su, wallahi inni ne ban kaza. A'a, mai arziki shi ake neman arziki gare shi, kuma ana son yayi arziki din. Duk abin da kai an ka neme ka arziki kai, sai ka ci riba nan duniya, kuma ka ci riba gobe kiyama. Su da haka 'yan uwa musulmi, mu ɗauki ɗabi'ar wato kwaranyewa mumini bakin ciki. Yau kun ka duba wanda ya zo ya ɗaure abin nan, karuwa mai zaman kanta ta iske kare yana lallagen ƙasa mai sanyi saboda bala'in kisa, ta fito mashi da ruwa a rijiya, ya sha ya ƙoshi, amma kuma Allah ya gafarta mata saboda wannan. To ashe kare fa dabba ce, to ballantana bil adama, wanda dan adam duk duniya, kai bari in ga maka, kai da kake ganin kanka nan, ko mala'ika ka shi daraja. Dan kai ba a halicce ka kai ma wani mala'ika aiki ba, amma mala'iku guda nawa an ka halicce su tsaya kanka bayan mutuwarka, tun kana cikin ɗaki cikin ciki, mala'iku su a tura wasu suna kula da kai, wurin hitowa kai ka san ba inda ka bace, mala'iku ne su fito da kai a mahaifa. Allah madauki sarki ya tura mala'iku mai kula da abincinka, mai kula da numfashinka, mai kula da abin shanka, mai kula da takawarka, amma ba a ce an halicci mala'ika na ma'aiki ba. Me yasa? Ai Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani, wadda kada karramna bani Adamu. Allah ya girmama ɗan adam, ya darajanta shi, da matacce ne da raye ne dai. Yanzu idan mutum yana matacce, idan ka ji mai ciwo a rayaye, to ko a matacce ka ji mai ciwo duk ɗaya ne, da za duka ɗaya matacce ya kare, ƙarya bahaushe yake yi. Me yasa aka ce in mutum kuka je wankan gawa jikin shi ya kame, kuka ga in kun ta ainihin ya cire tufafin nashi, za ku karya mar hannu ko harce, aka ce to kan ku karya mar hannu ko harce, ku sa reza ko wuka ku yanke rigar, ku fitar kun rasa rigar balantana, kun rasa mai rigar balantana rigar. Saboda darajar ɗan adam fa an hana ka je ka take kabarin shi ya mutu an rufe shi, amma haramun ne ka kawaka ta taka kabarin ɗan adam.
balle ka zauna kan shi, da ka zauna bisa shi yasa ana so duk sanda ka je makabarta ka san inda za ka zauna, da ka zauna kan kabari dan adam ƙara a ɗauke ragunan laye ka zo cikin wannan rishin garwa son ka zauna saboda darajar ta ɗan adam da Allah ya yi. To kullum kar ka zama ɗabi'ar ɗauko wasu miyagun labarai na wauta ko na asahiyanci ko na saɓon Allah wayan da grup ɗinku na abokaninku sun ka yi duk inda ka zauna, sannan sai mutum ya ci mukami ai emiyan garinmu ko kuma uban ƙasar garinmu ko hakimin garinmu ko alhaji wani ko daga garin shi na yana ba da sallah ai sheganta kasar da mana yara gashi Allah ya roha mai asiri ya zo yanzu shi alima amma kuma kai ka ce cikin abokai da ya kanana yara kana fallasa shi. To wannan shi dan tonon asiri kenan, shi ma Allah zai tona masa asiri. Amma wanda yake rufa wani asiri to Allah zai suturta shi nan duniya kuma ya suturta shi gobe kiyama. Allah ya samu haka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.